wallahi tallahi duk ranar da mahaifinsu mai ya bayyana wallahi dangin Lukman ba za su taba barin shi ya aure ta ba. Uma akan me? Yaran na Presdo yana so ya jefa mu a cikin wata matsala da kuma rayuwar Sumayya. Me kuma ya aikata? Ya je ya shirya 'yan sa kai za su je su kwato Sumayya ta ƙarfi da yaji. Mahaifinsa Alhaji Alhassan dan gaske shi ya kai wannan complaint din saboda yana ta neman sa a waya kasa samun sa, kuma jami'an da suke ba shi bayani a matsayinsa na kusa wannan kasar sun tabbatar da aniyar Presdo. To kuma za su iya kwato ta? Kwarai kuwa. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Wannan shine ɗan Audu. Tunkiya uwar tambele, baki san gari ba ke ne a gaba. Raƙubi bangararan ba, kowa sake ka shi ka bi ɗoka, ɗanyen kasko baka kai ruwa ban ɗaki. Takalminsa kaina ko an je da kai ba a dawo ba. Kunyar gefe ba ke kai amfani in ba shi da ɓannar shanu. Duk wani iya shege da fitsara da kuke jin na dama ku, to ni kuma ga malamina. Hattara da rabi. Da gida, ƙara a yi masa farin baki da wasalinsa su san wane ne kai. Lukman, akwai wani abu guda ɗaya da ka kasa ganewa. Ita wannan yarinyar Sumayya kamar tauraruwa mai wutsiya take a wajenku. Duk wanda ta tinkara shikenan ba zai ƙara zama lafiya ba a rayuwa. Kana roƙona a ranar za ka gane wulakanci falle-falle in Allah ya yarda. Zo nan, gama na abu talaka irinka ba shi da ranar da zai zo ne yin tsuguna a gabansa har in ce wai ya taimaka min da wani abu. Umma, da gaske ne wannan shine mahaifin Sumayya. Kamar yadda ka ji Aliyu. Wonders never end. This is serious. Yanzu nan Nafisa Abdullahi wato Sumayya a cikin shirin labari na ta aikawa da daraktan shirin labari na wato Aminu Saira wasikar ajiye aiki domin ko ta ce ta daina yin fim din labari na. Kamar yadda yanzu nan za mu karanto muku wannan wasikar ku ji abin da ta faɗa da bakinta. Mai sauraro ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigo ka channel din nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Da fatan yadda kowa ya tashi lafiya, Allah ka samu wani lafiya. Ina so in ƙara shaida mutane cewa wannan sabon shirin mu mai suna daga masu kallon izzar su yana nan a tashar mu ta Bakawar TV. Domin jin daɗin masu kallo, domin jin yadda take kayawa da waɗanda suke kallon izarsu. Ku je ku danna subscribing a tashar mu ta Bakawar TV, ku danna ƙararwa domin ci gaba da kallon wannan shiri. Sannan izarsu kashi na 71 shi ma yana cikin wannan tasha ta mu ta Bakawar TV. Muna godiya da irin bibiya da kuke mana, da comment da kuke mana, da kuma fatan alkhairi da kuke mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan Allah mai sauraro muna roƙonka idan wannan shine shigowar ka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode da kallon wannan shirin namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Yadda muka waye gari lafiya, Allah ka samu wani lafiya, Allah ka ba mu alkhairin wannan rana ta Lahadi. Ubangiji Allah ka ƙara mana zaman lafiya a ƙasanmu da garuruwanmu da gidajenmu. Ubangiji Allah fitintunin da suke damu a wannan ƙasa Allah ka mana maganin su. Yau da karfe 8 na dare insha Allah izza so kashi na 72 za mu sako muku shi a tashar mu mai albarka Bakawar TV domin jin daɗin ku
don faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Ku je ku ci gaba da subscribing din tashar Bakuru mai adadin subscriber 700 da wani abu domin ci gaba da kallon Iza So a Bakuru TV. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad wanda kuka fi sani da Umar Hashim. Ina al'ummar jihar Kano gaba daya ma'abota kallon fina-finan mu. Ina farin cikin shaida muku insha Allah ranar 2 ga watan sabon shekara da zamu shiga zan gabatar da gagarumin wasa na murnar zagayowar sabon shekara wanda zamu gabatar da wannan wasa a cikin gidan zu tun da karfe 1 na rana har zuwa abin da ya sauka. Ina gayyatar maza da mata, manya da yara, babba da tsoho da yaro, kowa da kowa, kwanku da kwarkwata ku tattaro domin mu gana da ku mi wannan shahararren wasa a cikin gidan zu. Insha Allahu za mu yi wasa mai kayatarwa. Sannan za ku yi tambayoyi ga Malam Umar Hashim. Malam Umar Hashim kuma zai ba ku ansa. Sannan za a yi wasanni kayatattu. Kada a manta a cikin gidan zu ne kuma ranar 2 ga watan sabuwar shekara insha Allahu da karfe 1 na rana har zuwa abin da ya. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar da kuka sani taku ce Tima Makamashi Jakadiyar FKD. Na zo da dan wani tsokaci ne akan wata karamar mara kunya fitsararriya wanda duniya ta san cewa ni dodanta ce. Sannan naji tana wani abu, mutane sun tuttura min, suna ta tura min wasu videos, wai wata yar hau ta ce za ta saki video, mutanen duniya duk mutanen gari sun dauka da ni Tima Makamashi take. Ni ba da ni take ba, ta san ni dodanta ce. Idan kuma da ni take, in kin fasa fidda video nan kin ci durun warki. Ni na daya bana mu'amala da fasikoki. Fasikai ba abokan mu'amala na bane ko yawo na bane. Ke ma akan irin abu haka muka rabu da ke, ba fada ba komai, tunda muka shirya muka zo muka rabu da ke. Na daya mutanen ma maganin su manyan mutane da basu san da suwa za su yi mu'amala ba. Idan kin fasa fidda video saboda mutanen gari suna ta mun waya, wasu su turo min, nace a daina, I stopping, bana so a daina turo min dan ni ba da ni take ba. Idan kuma da ni take, idan ta fasa fidda bidiyo kin ci durun warki, ba da ni take ba. Dan ni na daya bana fasikanci, bana iskanci, duk da mutum ba shi zai sai kanshi ba. Ban ce 100% ni mutuniyar kirki ba ce, amma daidai gwargwado ina kwatanta kare mutunci na. Barantana a zo a yi zubarwa da wani dan adam mutunci, wani wai babban mutum. Idan kin fasa fidda bidiyo kin ci uwarki, ki fitar da bidiyo. Sannan mutane ba ku sani ba, ai kes ɗinsu da wanda suke kes wanda ta ɓata mishi suna, wai ya sa mata HIV, ya sa mata waye ɗin nan. Kes ɗinsu next month on 12 za a yanke mata hukunci. Shi yasa take neman abokin mutuwa, ba da ni zaki ba. Wallahi ni ba ni da abun kunya. Yau tunda muka fara faɗa da ke na ta posting abubuwanki. Da ina da wani abun fada ko abun kunya da kin dade da sakewa, tunda ke baki san mutunci ba, baki san amana ba, baki san inda yake miki ciwo ba. Ke kina da abun kunya, kuma voice dinki ana da shi. Ni ba da wannan lokacin. Kina ga Instagram ko wani social media ma abubuwan da yake gabana ban da lokacin hawan su. Kin gane kullun girma ake yi. Ta dauka ta zo ta ce ta ga yara suna shirman sa social media, tana so ta yi suna. Dole sai kin rabu da mutum zaki suna? Na ɗaya kin yi suna da Tima Makamashi. Kin zo don a saki a cikin kes ɗin yaran nan da suke 'yan Saudiya da 'yan nan Najeriya. Kin zo kin shiga kes ɗin, kina ambatan sunayen 'yan fim. Dole sai kin yi suna, kin ga an manta da ke, kina so ki da a sanki a social media. Dole sai kin rabu da sunan da 'yan fim. Kin kira Hafsa Idris, kin kira Maryam Yahaya.